Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. A wannan darasin za mu fara ne da yadda za ka kunna ita ƙunshin na'urar nan da ake kiranta Coreldraw X7. Na san ba wuya ka riga ka kunna, amma saboda tsarin darasi ba wuya akwai wanda yau ne ke haɗuwa da wannan ƙunshin. Saboda haka, bari mu nufi fuskar na'ura mu ga yadda za mu aiwatar da wannan kunna ita Coreldraw X7 wato ƙira ta 17. Kamar da muke gani a fuskar na'urar tawa za mu tarar da cewa akwai tambura, amma wanda za mu fuskanta a yau ita ce Coreldraw X7. Kamar da muke iya gani a nan ita ce wannan, wanda idan muka danna wato left click wato ko kuma ina ce maka click shine left click, za ka tarar da cewa akwai wata 'yar kwali da ta ɗan mamaye ko kuma ta kewaye ta wannan icon ɗin wato ita ce tambarin Coreldraw. Idan na koma nan za ka tarar da cewa Hezaco play yanzu a haka ita ce aka mamaye. Saboda haka wanda za mu kunna ita ce ita Coreldraw X7. Saboda haka abin da za mu yi shine za mu iya right click wato cakan dama, sai mu zo nan sai mu ce open wato za mu buɗe. Bugu da ƙari kuma za mu iya yin tagwayen caka wato abin da ake kira double click kenan a turance. Idan muka yi haka shi kenan za ta fito kuma za ta mamaye fuskar na'urar. Bugu da ƙari kuma za ka iya zuwa wato start a kwamfutar taka, sai ka zo kanan wato shine sashin su program wato wayansu kunshin na'urorin da aka dasa bisa na'ura. Saboda haka tun da Corel ta fara da harufan nan ta ca ne, sai mu zo mu nan za mu ga akwai Corel X7 wato kuma ina da ƙira ta 13. Sai in zo ni nan sai in zaɓi wannan koriyan, to duka ɗaya ne. Saboda haka zaɓi ya rage naka, amma abin da na sani shine yawanci idan aka sanya ita wannan Coreldraw ɗin za ka tarar da ita a fuskan na'urar taka. Saboda haka bari mu kunna mu ga ya fuskan za ta zama. Idan muka zo nan zan zaɓi ita wato right click saboda ta fi sauƙi ga mai koyo. Sai ka zo ka nan sai ka ce open. To nan take ita Coreldraw za ta fara shirya kanta kamar da kake iya ganin rubutu yake fitowa a nan cewar initializing da dai sauransu. Sai mu saurara domin mu kammala. To kamar yadda muke iya gani yanzu wato muna shirye domin mu fara aiki, sai dai za mu ga akwai abubuwan da muke gani a nan wato na maraba, wato shine ake kira welcome screen. Idan baka so wannan rubutun tana fitowa, to za ka iya zuwa nan sai ka danna wato za ta tafi kenan. Idan na danna, to a yayin da na kashe na sake kunna ita wannan sashin ba za ta fito ba. Saboda koyo zan sake kashewa, sai in right click sai in ce fresh wato domin ya sake a warware abubuwan da ke kwakwalwan kanta na'urar. Sai in sake zuwa nan. A wannan lokacin zan yi double click wato tagwayen caka. To hakan za ta buɗe ita wannan ƙunshin na'urar da muke kiranta Corel X7. To kamar da muke iya gani a yanzu na sake buɗewa, sai dai ba mu ga wannan rubutun ta maraba ta fito ba. Yanzu a shirye muke domin mu fara aiki da ita Corel X7 gadan-gadan. Saboda haka mu haɗu a darasi na biye domin mu fara gewaya da kuma sanin wayansu abubuwa game da ita. Na gode.